shirin sana'o'in matasa. Shirin da kan yi duba akan ƙananan sana'o'i na matasa, duba ga yadda matasanmu na wannan zamani ke raina sana'a. Yau muna gurin mai sana'an walda inda za mu tattauna da shi akan wannan sana'ar tashi. To malam, gashi mun zo mun same ka a wurin sana'anka. Da farko za mu so mu san menene sunanka. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Adamu Ahmad. To malam Adamu, a wacce sana'a kake yi? Ina sana'an walda ne, ƙofofi da buguloli da wunduna da gates. To masha Allah, kaman a tsawon wanne lokaci ka ɗauka kana wannan sana'an taka? Gaskiya na kai shekara 18 ina wannan sana'a. 18. To da ya ka fara? Lokacin da na fara koyon aiki, wana ne ya ɗauko ni ya kawo ni wajen da nake koyon wannan da wajen mai gidanmu. Ya gabatar da ni ya ce ga kaninsa yana so a koya masa sana'a ta walda. Shi mai gidanmu ya amshe ni, ya gamsu, aka tattauna tsakanin wana da shi mai gidana. Suka gama maganan da za su yi, sannan sai aka ɗauke ni da yarjejeniya akan idan na gama zan biya. To yanzu da na gama na biya shine na yi freedom, aka bani certificate. Da aka bani certificate, to ina kasan shi dai, shi mai gidan na ina kasansa, ina aiki yana biya na. To ni ma daga nan dai na dan yi nawa dabarun, dan asusu dan dai tare haka. Allah ya sa albarka a cikin asusu na, nima na bude nawa shagon. Dai zaka iya yin hakuri a rayuwa, zaka hakura da kaɗan, karawa ka sa kanka a cikin harkar wai dole kai sai an biya ka ba. In dai zaka haƙura da irin ɗan abin da ake samu a rufa a sa albarka abun, zan koya ma sana'a. Ni ba sai an biya ni ko sai an yi wani abu ba wata abin da zan yi abun nan kawai, ni ba a biya na. Wannan sana'an ta yi mun komai, na yi gida, na yi aure, yanzu tafi da rayuwa ta kowace iri ce. Daga naira ɗaya abin da ya kai naira 50,000 in ta zo, alhamdulillah ina iya biyan bukata na, daga ni har zuwa 'yan uwana. Kaman a bangaren kalubale, ka san duk abin da aka ce ana yi daga farkon fara irin koyon naka zuwa lokacin da kai ma ka zama ogan kanka kake daukan yara, wanne irin kalubale kake fuskanta ko ka fuskanta a baya kuma da kake fuskanta? Gaskiya a lokacin da na fara koyon aiki na sha kalubale, saboda wanda na koyi aiki a wajensa ba bahaushe bane, inyamuri ne. Na sha kalubalen rayuwa kala amma tun da ta riga ta wuce, a yanzu mu jin daɗi muke, magana ta gaskiya. Ba wani abun da za mu ce dai yanzu, kawai sai dai mu yi wa rabbul izzati godiya a cikin harkar rayuwar da muke ciki. Za a ɗan so a ji wasu daga cikin kalubalen don ko mutum kai ya tsorata irin ya kiyaye gaba haka shi ma da sauransu. Ka san mutanenmu na yanzu akwai tsoro, sai su ce irin suna tsoro kar su je koya a wulakanta su da sauransu irin wannan. Zan so a ce ka ɗan faɗa mana ɗan kaɗan daga ciki don mu ji. Matsalolin da aka fuskanta ba su takara sun kara. Matsaloli ne daman na rayuwa, dole mutum sai dai ya yi haƙuri. Matsaloli ne na a'a ka zo latti, ko kuma a'a maganan ka yi laifi ba za a baka kuɗin abinci ba, shine kawai, ba wata matsala ba ce. Sai kuma irin kyara haka, tunda ni kaɗai ne bahaushe a lokacin a shagon mai gidanmu, ni kaɗai ne bahaushe. Kyara dai na duk wannan na jure, na yi haƙuri. Gashi yanzu Allah ya kawo ni wani lokaci wanda zaman kaina nake yi, ba zaman wani nake ba, kuma shago na ne ba shagon wani ba ne. Kamar yanzu ka san matsala ta rashin aikin ta yi yawa, gashi kuma matasanmu za ka ga ba sa so su rinka irin ƙananan sana'o'i, saboda wasu watakila ba san amfaninta ba, wasu kuma suna tsoron irin ƙalubalen nan da suke fuskanta. To kai a naka ɓangaren wannan irin kira za ka yi ga matasa akan su fito su nemi sana'a kuma su jure da sauransu? To gaskiya dai, magana ta gaskiya, a yanzu matasanmu da za su gane su ajiye bangan siyasa, mutum ya ɗauki sana'a ko da shushana ce ya yi, in dai rike ta hannu biyu, wallahi zai samu biyan bukata. Duk abin da kake nema, in dai ka rike sana'a, duk kankantarta a rayuwa za ka samu biyan bukata. Amma har in dai baka rike sana'a da hannu biyu ba, kana hangen wane yana da kuɗi kai baka da shi, kai hange kake ka kai munzalin kuɗin da yake da shi, to gaskiya ba za mu ga daidai a rayuwar mu ba. Amma in dai za mu rinka haƙuri da kaɗan, ko yaya sana'a take ka rike ta da hannu biyu da muhimmanci, ka rinka addu'a Allah ya sa maka albarka a cikinta, za ka ga ribar abin. Ba wai lokaci ɗaya ake yin kuɗi ba, a hankali ne. Duk wanda ka gan shi
a yanayin duniyan nan na yanzu ya dan sha gwagwarmayar rayuwa kafin nan Allah ya zo ya daga shi ya zama wani. To mu ma da za mu rinka haƙuri, matasanmu na arewa da za mu rinka haƙuri, nan da yanzu ka duba matasan kudu za su zo nan su zo su nemi sana'o'insu su yi su zama ansu, amma mu ba za mu iya wannan haƙurin ba, sai dai mu yi ta famun sa zuciyarmu mu dole sai mun yi kuɗi lokaci kaɗan da zai yi ba. Kuma wannan rayuwa ba haka take ba, inda kowane lokaci in Allah ya zaka zama wani zaka zama. Idan kana da harkar da zaka rinka shiga da fice lokacin duk komai zai zame maka normal, amma har kullum kace zaka rinka sa ranka wane yana da kuɗi ni bani da shi, ta halin ko ta wani irin hali ne zan yi kuɗi, to gaskiya fi sabilillahi ba hanya bace mai bullewa. To a wanne irin kokari kake yi ta bangaren ka wajen irin kokari ka ga ka taimaka wajen magance wannan matsala ta rashin aikin yi? Abinda taimakon da nake nuna duk taimakon da zan iya bawa mutane yanzu, magana ta gaskiya ya kamace a ce mun tashi tsaye fi sabilillahi, mun zauna. Duk mutumin da ya jawo ka yace zai kawo ka ka koyi sana'a, ka rike ta da hannu biyu kuma ka rike ta da muhimmanci, shine ribar rayuwa a yadda zamanin nan da muke na yanzu. Kafin ka zama wani sai ka yi haƙuri da rayuwa, yau da gobe in Allah ya sa albarka a rayuwarka za ka zama wani insha Allah. To matasa, ta bakin Malam Adamu kenan mai sana'an walda, da fatan matasa za su faɗaku da irin wannan abubuwa da shawarwari da ya bayar. A madadin duka wanda suka taimaka wannan shirya zo zuwa gare ku, ni Aminu Musa nake cewa mu kasance a wani shirin.